ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullu wahaba ra'a rabbahu ya faga Allahnsa haqqan gaskiya ne wannan bi ainin da idanuwansa wa suratin da shi kansa wa kullu wahaba yace kai kun ga wanda fa ba wannan ba wara'i yana cin bayana sai aka dauko hadisin na Aisha aka ce a'a aina na Aisha ta ce ai yana kwance a ɗakin ta ga ya dawo ai bai je Isra'il sai ce aka maka Allah wannan hadisin in bayan kansa ya zaka kansila ya hadisi bayan na Aisha ce ta rawaito ni Allah ya kara mata yadda amma kansil ya aka ya zama kansil abin da yasa ya zama kansil Isra'i a Makka aka ita kuma Aisha sai a Madina aka tare da ita yaushe annabi ya kasance da ita a Makka aka Isra'i ita kuma tana shekara 9 aka aure ta ba a tare da ita sai a Madina to yaushe annabi har ya je ɗakin ta har aka yi ƙarya ne ba wannan magana dan haka ya ga Allah to mutum ko baya ganin Allah to ya kenan kenan kawai